mai kujerar waka ya zo ya zama kujera ce sarkin yaƙi na mawaƙan dambe na zamani gaba daya ɗan aliku da garba mijin su ne ba da rabu an ba aisha yar kanawan dabo a kuma kiran kuɗi daga nesa mai da dari alƙarya sai ka wuce ya koma dajin saboda haka waka gado kai tun da kakanni tun da su mai daji wanzo da sai ibrahim dan gurbi na abu baban musa a na gambo na mai jama'a ga ciyaman nan ya shigo ga dan ruwa alhaji lawai zabi bai ba mu kuɗi saboda shamsu dan zaki na alhaji almu'u bandaba a ga obusa bari a kuma gaban